Mawaƙi Rarara ya sha da kyar wajen ɗaukar sabuwar waƙarsa kan matsalar tsaro a Katsina. Jaridar Rariya ta rawaito cewa shahararren mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya sha da kyar da shi da Ali Nuhu da Abubakar Bashir Mai Shadda, Tijjani Asasi tare da sauran ma'aikatan da suke aikin shirin waƙar Kahutu Rarara mai suna Jihata ta rashin tsaro, wadda waƙar tana ɗaukar mintuna 32 da sakon 22. Damin sanyi kusan kwana 3 a Katsina suna shirye-shiryen ɗaukar waƙar. Suna zuwa wurare da yawa su ɗauka, sai su wuce wani wurin domin samun wani dandalin da gudanar da shirye-shiryen bidiyon waƙar. Wannan al'amari ya faru ne a Central Market ta jihar Katsina, inda matasa suka yi musu ayari suna faɗa musu ƙarya ne ba ma yi ba ma su. Dan yaudara ne, miyar gidansa yake gyarawa ba kara talaka yake ba. Nan take wurin ya yamutse inda Ali Nuhu, Abubakar Mai Shadda, Tijjani Asasi da duk ma'aikatan da ke shirin wakar suka fara neman hanyar guduwa. Duk da suna tare da jami'an tsaro sai da suka fasa musu danjan mota. Abin mamaki kuma shine duk wanda ya ji wakar da yi zai fahimci cewa yayi wakar ne wadda babu son zuciya ko kuma siyasa, kawai da rashin tsaro, kuma babu ɗan PDP ko APC. Yake da nuni ne da akan a tare a samar da tsaro. Now